صلوات رب العرش الكريم على أفضل خلق الله أجمعين سيدنا وحبيبنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم نسألك أن تصلي وتصلي وبارك على أسعد خلقك محمد الحبيب الكريم المكرم الذي أكرمته أنت بنفسك غاية التكريم، إمام البرية والبرايا محمد العظيم الذي عظمته غاية التعظيم، الحبيب المحبب نجم الكرام تقي نبيل فرد فريد الذي أفردته في كل مقام، فرد في مقامه وفرد في أقواله وأفعاله، فرد في كل حية ومكان ومنزل ومقام، فرد حتى في حضرة الرباني. محمد رسول الله، محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم يا رباه نسألك أن تصلي عليه إياه صلاة الذي لا غاية لها ولا منتهى يكون عليه كما هو، يكون عليه كما هو. يا ربنا صل وسلم على مرب الأكوان سيد العالمين أجمعين محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، الفاتح كل غالق وكل غالق ومغلوق فمفتاحه محمد رسول الله، به فتح الله كل شيء وكل غالق بمن فتح بمحمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ينقوى مصويا من ذن الله صلى الله عليه وسلم mahalarta wannan majalisi mai albarka, ina taya kaina murna da farin ciki da ku gaba ɗaya na haɗuwar mu a wannan guri ba don komai ba sai don wani dalilin da ya kai Allah ya tara kiyama saboda shi, wani ɗayantaccen annabi wanda ko a mafarki ba a taɓa zuwa da nabiyin shi ba, isasshe da Allah ya girmama saman talikai na fari kuma lamba ɗaya a kowane aji. Duk mukami annabi ya tara, duk isa annabi ya tara, duk matsayi na tafin manzon Allah, duk daraja tana kasanta annabi, ba a samu gaban na annabi. In ka samu sai dai wanda annabi ya baka na Allah kuma na bayin Allah, wadataccen da ya wadatar da kauni baki daya, wanda ya wadatar da sarkinsa Allah ya isa da shi, shi ma ya isa har wajen Ubangiji, mai karbowa a gurin Allah ya ba wa bayin Allah. Wasu na mai karfi tsakanin Allah da bayi wanda ba a canza shi, mukaminsa ba a hawa, isarsa ba a samu, matsayinsa ba a zuwa, shine a kowane bangare. In ka je can shine, in ka tsaya a nan shine, in ka tafi can shine. Ta shi Allah yake mai mutunci a gurin Allah annabi sai wanda ya bi annabi, na fari a gurin Allah annabi sai mai girmama annabi, mai isa a gurin Allah annabi sai wanda ya yarda da isar annabi, wanda Allah yake wa kara annabi sai wanda ya karanta wa annabi. Shi kadai ne alƙiblar Ubangiji kuma alƙiblar bani. Wannan annabi Ubangiji ya tara mu a wannan guri don mu tunatar da junanmu faɗar girma da isassa, faɗar girma da isassa. Tun ɗazu malamai suna ta bayani a bayanance, sha'irai suna ta bayani a waƙance, wanda gaba ɗaya abu guda ɗaya ne.
faɗin annabi cikin shi'iri da faɗin annabi cikin nasari gaba ɗaya abu guda ɗaya ne. Malami wanda muka riska cikin bayaninsa shine wanda ya halifanci Prof Ibrahim Ahmad Makari dakta kenan. Lallai ya faɗi wasu maganganu masu girma wanda ya kamata duk mai hankali ya tsaya ya ji ya saurara kuma ya tafi da wannan guzurin har inda yake. Ya faɗi wasu maganganu wanda alhamdulillah faɗin annabi ya isa. Faɗin annabi ya isa. Da ma iya cewa a kulla maulidin da kansa. In dai ana so ne a ji annabi kuma a fahimci wani abu cikin girma da ƙadarin manzon Allah an faɗe shi anan kuma mun ji. To sai dai wanda ake magana a kan shi wani kogi ne wanda ba shi da gaba. Shi yasa shehu da kansa yake faɗa ko alumma ala baharil muhit mutatruka, yace ku zo mu tsindima mu fada wannan baharul muhidi, wannan kogin da ya tattare ko ina shine annabi Muhammadu. Ana magana akan manzon Allah, yaushe zai sani, yaushe zai sani kuma wane ne masani? Wai wani annabin ma za ka faɗa kai mafaɗi? Shi yasa shehu da ya tashi magana sai ya ce wata adatu ayil mustafa laysa nafi'an wa laysa ushairil ushri ma fi sahaib. Ma fi sahaib abinda littattafai suka tattare cikin faɗin annabi. Qur'ani abin da ya tara, hadisai abin da suka tara, siyar abin da suka tara, wani littafi da abin da ya kunsa cikin annabi bai bi ushirin manzon Allah. Aya ka faɗi annabi yana tsaye kake maganar shi ko ya zauna kake zancen shi? Yana gurin Allah kake bakin shi ko yana cikin manzanni kake maganar shi? Ya dawo cikin mala'iku za ka hira shi ko yana jagorantar dabbobi za ka yi zancen shi? A wani mukami za ka yi zancen annabi bayan ga Allah yana gaya maka duk annabin da ya turo yana turo shi ne da harshen mutanensa, shi kuma annabi wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Annabi duka aka turowa, ashe annabi ya san kowane yare, kai ba annabi ba, annabi ya aiki sahabbansa wani gari ya ce ku je garin ku isan min da sako kaza. Ba su iya yaren garin ba kuma ba su ce ba su iya ba sai suka tafi. Suna zuwa gari suna sa kafan su garin kafin su shiga garin yaren su ya koma kalar yaren yan garin. Ya kuma shi Muhammadu Rasulullah wani irin annabi ne da ba a hukumar malejin shi. Inda ka tike to shi annabin daga nan yake farawa. Littarqa ma littaran intiya. Inda girma ya tsaya shi annabi anan yake farawa. Inda girma ba masu girma ba maganar su ake ba mai girma ba. In ana maganar annabi ba a maganar mai girma saboda babu wa kullu kabirin indahu lasaghiru da zo an yi wannan magana. To in ana maganar annabi ba a maganar mai girma, girman gundarin shi ake zance. To shi girman inda ya ƙare, girman inda ya ƙare shi annabi daga nan yake farawa. Ma'ana ko girman bai san irin girman annabi ba. Da Allah ina fata ana fahimta ta. Girman kansa bai san limit din girman manzon Allah ba. Saboda shi annabi shahidinsa mashhadi ne rabbani. Mashhadi ne rabbani. Saboda me? Walilla wa izzul abdi izzu maliki. In ana so a gane mutum sai a kalli waye ogansa. To shi annabi ogansa Allah ne, bayan shi kowa yaransa ne. Allah ne ogan annabi, bayan Allah kowa ƙasan annabi yake. Justa qadaran fama amamaka khalqun fawqaka Allah wal baraya wa rabb. Ka tare ƙasa dan Abdullahi gaban kare sai Allah.
to bayan ka kuma duk wanda ba Allah ba, to wata isar ta annabi sai ka ji Allah yana a gabana ma ni ma annabi. Na'am. Kai bawa dole ka ce wane gaban annabi Allah. Kai bawa matsayinka abin da za ka faɗa kai shiru kenan. Kai bawa wane ne gaban annabi Allah? Shi kuma Allah in ya tashi batu sai ya ce annabi ne a gabana. Kamar yaya? Na'am. Kai abin da za ka faɗi kenan, kana wuce haka sai ka canza suna. Ba za ka ce annabi a gaban Allah yake, ka canza suna. Saboda me? Huwal abdu haqqan wal anamu abiduhu. Lallai annabi bawan Allah ne, amma bayin Allah kuma bayin annabi Muhammad ne. Muhammadu Abdullahi sayyidu khalqihi. Annabi bawan Allah ne amma shugaban bayin Allah ne. Can kuma yake cewa Muhammadu Abdullahi ghayru mushabbahin bihi basharun farrama zalika sabbihi. Amma shi Allah in ya tashi mutum sai ya nuna ma annabi a gaban sai kamar yaya Qur'ani dazu ana wata magana Isra'i da Mi'raj. a tarihi ya tabbata Allah ya Jibrilu ya tafi ne da manzon Allah zuwa Isra'i a tarihi. Haka yake ko ba haka yake ba? Haka yake. Amma Qur'ani Allah ya tabbatar da shi ya tafi da manzon Allah. Anan kuma ina Jibrilu? Ina Jibrilu yake anan? Subhanallazi asra bi abdihi. Tsarki ya tabbata ga Ubangijin da ya tafi da bawansa. Anan ina Jibrilu? Aina Jibrilu wa amalihi? Ina Jibrilu balle aikin shi? Babu. Kaga magana ake da Allah ya a dan saurara da Allah, a dan saurara. Irin wannan yanayin lokacin ina ga aibi da dan wani abu ta motsa ko, to da an san me ake ciki yanzu, to da kowa yayi kurun kawai. Za a zo a tashi da sirrin kai baka samu komai ba, ai shiru. Magana ake ta abu guda biyu. Now, subhanallazi asra bi abdihi. Allazi din nan shine wa? Allazi shine Allah. Abdihi shine Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magana ce ta wata tafiya da aka yi da bawa da ubangidansa. من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. أنت في سيك كوما سورة النجم سيك جينا شيء مامي ثم دنا فتدلى فكان ننكي سومزي. نعم. da Allah mutum abu nawa ne ake tafiya? Biyu. Ma'aje maganar mutum. Ba maganar mutum ake ba a nan gurin. Mutum baya zuwa halar Allah. Ba zai je ba. Qur'ani ne ya faɗa. ما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب. In kai mutum ne ba za ka yi magana da Allah ba sai ta wahayi ko ta bayan katanga. Sai dai wahayi a turo ma Jibril ko a yi magana da kai irin magana Annabi Musa in mutum ne kai. Amma wanda ya yi gaba da Allah wannan mashahadin a wannan halin ba mutum ba ne. Menene to ba a sani ba. Ba mutum ba ne. Mutum babu shi a wannan alam. To tafiya ake ta wani abu guda biyu. Amma da aka je sun madana fatadalla ƙarshen maganar sai ce fakana ƙaba ƙausai bai ce fakana ba. Ɗaliban larabci za su fahimci abin da nake nufi.
kana zamiri ne na me tasniya musanna abu guda biyu fakana sai suka zamo amma sai ya ce me fakana sai ya zamo to anan sai ka nemo wane ne ya zamo rabbuhu ko abdihi man allazi kana fakana sai ya zo wa kenan bawa da ubangidansa ne ake tafiya abu guda biyu sai ya ce kuma fakana sai ya zamo wane ya zamo Allah ne ya zamo ko shi annabin ne ya zamo ƙaba ƙausai abu ɗaya ne kuma sai ya zama guda biyu ƙausu shine bracket a turanci ko bracket in ka kalli bracket ɗaya yana kallon ɗaya ne in ka tambayi wannan bracket din menene a gaban ka zai ce maka wannan bracket din in ka tambayi wannan bracket din menene a gaban ka zai ce maka wannan Allah waye a gaban ka annabi waye a gaban ka Allah shi yasa tsakanin Allah da annabi ce ta ta kawai ake Allah yayi wa annabi yayi wa Allah bayi kuma babu in akwai kana ina Allah yayi mai sallah shi ma yayi wa Allah sallah as-salatu mal farqu bainahuma as-salatu sallah malaman larabci suna kiran wani abu da ake cewa jinasi malaman balaga jinasin nan akwai attam akwai gairu tam as-salatu in ka lissafa harfin zaka ga guda biyar ne as-salatu sallah as-salatu salati harfin iri ɗaya ne amma ma'anar ta bambanta in ka koma ma'anarsa a larabci as-salatu ma'anarsa addu'a to idan ka ce Allah yana yi wa annabi sallah salati kenan to addu'a yake wa annabi in addu'a yake wa annabi ne yake roƙa mai kuma gurin wa in ka ce sallar da annabi yake wa Allah to shi ma addu'a yake mishi in addu'a yake mishi ne ke roƙa mishi kuma gurin wa na'am sai ka dawo hadisi ya warware maka inna Allah ta'ala tayyib la yaqbalu illa tayyib Allah tsarki ne bai karba sai ga tsarki ka bai fahimce ni ai Allah bai karba sai a hannun annabi bayan shi babu wani shi yasa Allah shi ne limamin salati annabi kuma limamin sallah sai Allah da zai salati sai ya gayyato al'ummar annabi su taya shi aikin annabi tunda Allah ya ari tawagar annabi shi ma annabi sai ya aro tawagar Allah ta taya shi aikin Allah yaushe lamma ata baitul muqaddas ja'u صلى بهم وهم لدي ولاء كان الإمام كلهم ماموما ملائكة ما صلى با ملائكة ɗaya da yake sallah kamila wani mala'ika ɗaya kawai yake wani mala'ika ruku'u kawai yake wani mala'ikan sujjada kawai yake amma yau gashi a bayan annabi sun yi sallah cikakkiya wacce ba su ba yau gashi kai ma kayi salati anan Allah bai karba sai ga annabi bai karba sai ga Allah wani zuba babu kawai in kana so sallar ka ta shiga makale bayan annabi in kana so salatin kai karbu ce ne Allah yi wa annabi shikenan kawai salatin kalma uku ce Allahumma salli ala Muhammad shikenan Allah kai wa annabi kai ba ka yi baka san ma ya ake yi a takaice abu guda biyu aka ce zai yi na so a ce a banni ma da abu guda ɗaya an ce in bayani kuma in yi kasida sha'irai sun ragargaza mu ga su Farhama dan Gombe ga su yayana dan Nasara duk ga su ne sha'irai ana ta sha wallahi al'umma maganan nan ta fahimci annabi babu wannan rana kawai annabi ka ji annabi ka bar shi a annabi ka gane ai ka ji annabi ka bar shi a annabi saboda duk ta inda ka kullo halara ta zullar da annabi ba zai gano ba misali kai kana maganar qul inna ma ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun sai ce wahid ku kenan ku
alam mashhadin da suke kallon Allah da shi na wahidu ne, amma shi mashhadin da annabi yake kallon Allah da shi na ahadu ne. Shi sai ya ce qul huwallahu, sai ya ce ahad. Akwai bambanci da wahidu da ahadu. Wahidu yana ɗaukar sani, wahid isnani salasa arba hamsa sitta har ƙarshe, amma ka taɓa jin ahadu ta zo da na biyu? Na'am? Da Allah an fahimci abin da nake nufi kuwa? Ba a gane ba. Akwai wahid, akwai ahadu. Wahid, duk inda ka ji wahid gabanta akwai isnani, akwai salasa, akwai arba, akwai kamsa, akwai sitta, akwai saba har ƙarshe. Amma duk inda ka ji ahadu ba ta ɗaukan na biyu. Kai mashhadin ɗan adam da yake kallon Allah da shi mashhadi ne na wahidu. Amma shi annabi mashhadin da yake kallon Allah da shi mashhadi ne na ahadu. Ta ya aka haɗu? Ta ina aka haɗu? Na'am? Ta ina aka haɗu? Babu. Don haka wani ya roƙe ni kafin in taso a bayani na in rufe da wata magana, wadda magana ce sha'i'a, ba na jin ta yaɗu da yawa, sai dai ba zai hana a ce akwai wanda ba san ta ɗin ba. Sirrin manzon Allah da ya ɓuya cikin wani abu guda biyar,